asirinsa yi masa sutura duniya da lahira. Sannan ya zo ya ce kai bawana ne Barau, don haka ba mai kunyata ka. Yau duk waɗanda suka ja da shi Allah ya kunyata su. Yau ko ka ƙi ko ka so, Barau shine jagoran jama'iyyar APC idan Ganduje ya tafi. Idan ya tabbata ya zama mataimakin shugaban majalisa. Ko bai zama mataimakin shugaban majalisa ba, tunda ya zama sanata zaɓaɓɓe, ba wata kujera da take da daraja a yanzu a Kano irinsa. Da shi da Alhassan Ado Doguwa su suka tsira da mutanensa. Amma kaga kowa bai tsira ba, fadin yan kaɗan ya abin da muka daɗe muna faɗa cewar alura kada a faɗa rami, alura kada a faɗa rami, sai da aka faɗa rami. To yau Barau ya zama zakaran gwajin dafi, ko kana so ko ba ka so, in kana cikin APC Barau shine jagora. Daga nan zuwa kwana 20 da wani abu da Ganduje ya mika mulki, Barau shine jagora domin shine zababbe. A tsarin mulki an ce in ba ku da gwamna, ba ku da sanata, ba ku da ɗan majalisar tarayya, ba ku da ɗan majalisar jiha, ba ku da ciyamomi, ba ku da kowa sai kansila. To wannan kansila shine jagorar jama'iyya. A jiha gaba ɗaya. Ita jam'iyyar haka ta tsara. Ita jam'iyyar haka ta tsara, don haka yanzu Barau shine jagora. Kuma alhamdulillah yanzu APC sabuwa ful a cikin leda tana hannun Barau. Kana nufin yanzu jam'iyyar tana tafiya ba daidai bane ba da kake tunanin cewar? A'a, ai bata tafi daidai ba, kai ma ka san bata tafi daidai ba. Ai da ta tafi daidai da ba a yi mana hargowar da aka yi mana ba, aka yi mana ƙarya da yaudara da arin gizo aka zo aka ce. Ba mutane ne suka nuna muku yadda suke kallon tafiyar gwamnatin ba mutane bane. Kai bari in gaya ma, mutum biyu a Kano ba ma fatan rigima tashi, amma rigima tashi mutum biyu a Kano su ne. Saboda ba don wani abu ba, saboda idan ka lura da yanda aka yi zaben ka yi amfani da sauran abubuwa, magana dai tana kotu, ba za mu yi magana ba saboda ba ma karya doka. Amma mutum ɗaya shi yake nema ya zama annoba a jihar Kano, wanda da ya rike mukami daga ƙarshe aka kore shi, aka fatattake shi, aka ce ba a son mulkin nasa, mulkin gargajiya. Babu annoba a Kano irin wannan mutum tare da 'yan koransa, sai annoba kuma a siyasa mai jar tagiya. To shi isa kaga cewa Allah da ita shi sai ba Barau yanzu sabuwar jama'iyya ce ta APC a Kano. Za mu rushe dukkan waɗannan lalatattun jagororin da suka janyo mana faduwa a jihar Kano. Za mu rushe su gaba ɗaya, mu ɗebo matasa waɗanda suke da al'umma, suke da siyasa a hannunsu, a zo a sake sabuwar APC yanda za mu fito kowa ya ci zaɓe, sannan kuma Barau ya tsare mutuncin jama'iyyar APC, ya tsare mutuncin Bola Ahmad Tinubu a Kano, ya tsare mutuncin Kashim Shatima a Kano. Ba za su ba duk wani bakon haure shigo mana jama'iyya ba. Duk tsiyar mutum, duk inda ya kai da tsiya da rashin kunya, ba mahalukin da zai shigo mana cikin APC ko shi waye. Kofa a rufe take. Mutum ɗaya yanzu muke nema, shine magana Kawu Sumaila. Kawu Sumaila ita gida, dan dama cirani ya tafi. Allah ya sa kuma cirani ai ko bai da sha'awa, ai mutanen da suka zaɓi Kawu 2/3 mutanen APC da suka zaɓe shi a Kano. So kake yi kasar yamma da kujerarsa ta sanata kenan ko? Ai idan ya zo da sanatansa zai zo. Akwai wannan yi sai kwace masa da tsarin da aka yi cewar in dai mutum aka zaɓe shi a jam'iyya ya fita ba laifin tsaye ba da Alhaji ai wannan constitution din ba a sa hannu a shi ba. Ba a sa hannu a shi ba. Don haka Kawu in ya shigo da sanad ɗinsa zai shigo. Shi kaɗai muke bukata a NNPP. To amma saboda abin da isa idan suka zo suka haɗe da Barau, to ai shi kenan. NNPP ta mutu irin kasan irin mutuwar da Barbela take yi a kan sama, ta fito mushen ta ga ta fara amma an ka duba jikin ta baki, haka NNPP za ta mutu. Wato dama dai an ce duk waɗannan abubuwan da kuke yi tanadi ne na shekarar 2027. Kwarai da gaske, yadda babu wani mahaluki da yi isa izo mana rashin kunya a cikin jama'iyyar APC. Ba mahalukin da zai shigo izo mana kama karya a cikin jama'iyyar APC. Duk ƙarfinsa karya ike bi isa ba. To amma ai shugabancin jam'iyya layi aka kafa aka zaɓe su, wanda kuma suke da ƙayyadajjen wa'adin da suke da shi da za su jara gamar mulki. To don haka yanzu ko rabi ba su ba. Idan sun kasa sai a naɗa kantoma. Ai kasawa ce, ai sun kasa.
to kuma sai a rushe su. don me ba za a rushe su ba su da amfani. Yanzu Barau jama'iyya tana hannun Barau, tana hannun